turaren nan. Zo gara min turaren nan. Mai turare. Mai turare zo. Kara mun. Kai dan kadan ake dangwalawa ba. Da yawa. Da yawa. Alƙur'ani. Wallahi kaga mai turaren. Gaskiya dole ma ya kace ce akai ka kiro. Wani ka ɓata rai so take fa ka dawo kai hanya. To kana gani mai turare ma ka ce ko sai ya ƙara ma su da suke dan dangwalawa. Kira ba kake ogayo ni ga ana ban batun ba mai turare. To sai kuma nawa? Yanzu irfa kace wai hafu shikenan. Na kawo kuka na wai akai oga kuma wai kace akai irfa. Ba dan Allah mai iru. Ya da lafiya na kalau a can wai Amerika ne iru. Ina celebrity guda akan da bugiru. Ai ta ga kamar ba alayi kake bane shi yasa ta ce gaskiya ita kirza a kai ka. Okay, ita kuma duka yanta nan su ma sun yi dada, sun yi hanya dan yana da dada kuwa. Alƙur'an yana da dada. To ai ita ba dadan ta gani ba. Da 3 stop. Wannan askin 3 stop. Duk sun yi. To amma su ba sa rike abas. Wai bilimboti. Ni ma na ai an faɗa dai in ka gana rike kwalba dai zan yi komadi ko nan dan yi komadi in ba da nishadi sai rike kwalba shi yasa ran nan da ganka sai ka ce min wai ma'ul menene ba ma'ul kalli yanzu kuma turare ne ai duniya ta turare ne duniya ta gani ko ai gwara duniya ta fa sani na fa daina turare ne kuna gani da aka dan shashafa mana shi ba madara ba ce wannan dan turaren zamani dan duwala turaren zamani dan duwala dan duwala mana